Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Barka dai. Barkan ka kayan lafiya? Lafiya kalau kina lafiya? Wallahi alhamdulillah ya kace. Masha Allah. Big brother ne yake kiran ki babban yaya daga shirinmu na Arewaflix. Okay. Me ke tafa da kai kenan me ke faru? Okay. Arewaflix dai wani shiri ne na musamman wanda yake bibiyar masoya, wanda idan har kina da saurayi ko kana da budurwa kake so a bibiyan ma kan soyayya ku, to mukan bibiyi wannan soyayyar. Don haka a yau mun kira ki ne a madadin wani mutum na musamman a rayuwarki. Ya ce kaf duniyan nan a nashi fa tunanin banda iyayenki ba wanda kike so sama da shi. Kuma ya ce yana da wani albishir gare ki idan har kika tabbatar mishi da cewar har yanzu kina san shi, kika faɗi sunan shi kuma daidai, to in Allah ya yarda gobe zai turo ‘yan uwan shi, kuma in Allah ya da mu ma da mu za a yi wannan bikin. Kuma yanzu haka yana jin ki ma a wannan kiran da muke da ke, ko za ki ya faɗa mana sunan wannan bawan Allah? Oh, Allah sarki, ya ka tuna min da wani bawan Allah. Ok. Ba mu labari. Wallahi, har ka tuna min da wani bawan Allah da na yi soyayya da shi. Ina matuƙar son shi sosai, shi ma yana so na sosai. Allah sa ba iyaye suka raba ku ba. Gaskiya ba iyayen mu suka raba mu ba. Wani ne yau da rai? Sosai. Da sosai. Ya bani kulawa sosai da sosai, ya bani farin ciki a rayuwata wanda ba zan iya biya shi ba. Sai da in saka mai da alkhairi. Ba zan manta wani lokaci ba, da yayata tana gidan haya. Haka shi ya biya kuɗin hayan nan. Mijinta ya rasu, marayu ne. Allah sarki. Na san shi sosai da sosai, shi ma kuma yana so na sosai da sosai. Za mu na abubuwa da dama. Gaskiya ne wannan labarin soyayyan naku ni kaina ya taɓa ne. Kuma to wa yau da ruwa ne, me ya faru kuma aka rabu? A lokacin da aka ce ya fito, bai kai lokacin matsayin yin aure ba a lokacin. Allah sarki. To me ya faru kuma kuka rabu da wannan bawan Allah? A lokacin muna soyayya da shi sosai da sosai. Sai aka ce ya turo daga gidanmu. Lokacin da aka ce ya turo, bai samu damar turowa ba sai wani bawan Allah ya fito, amma na fi son shi wancan ɗin haka ya fito. Iyaye na sai suka nuna shi suke so ba wancan ba. Na fahimta dai wanda ya fito na baya ya fi irin abin hannu haka arziki ko? Shi na bayan ba shi da kuɗi. Wannan ɗin kuma yana da arziki sosai da sosai. Ok, wanda ya fito daga baya ya nuna yana so shi yana da arziki. Sai suka nuna a bar wancan ɗin kenan? Allah sarki. To, ko za ke faɗa mana shi wannan bawan Allah wanda yanzu hakan nan yake cewa ya kuma yake ikirarin cewar kaf duniyan nan banda iyayenki baya tunanin akwai wanda kike so sama da shi, ko za ke faɗa mana sunan shi? Tunda yanzu hakan nan yana jinki. Sunan shi Aliyu Haidar. Aliyu Haidar. To shikenan, ko ma dai wane ne zaki ji da kunnenki? Mu ba za mu faɗa miki ba daga bakinmu yanzu haka. Za mu ji wani kiran tare da shi, sai mu ji shi ɗin ne ko kuma wani ne daban.
Little drops of water make a mighty ocean. Hello, assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawwa, to yanzu za mu haɗa ka da wannan masoyiyar taka, Big Brother ne yake kiranka. In ya so sai ku yi magana tare da ita. Ina jira. Okay. Hello? Hello? Wa alaikum salam. Big Brother ne da ya ƙara kira Baban Yaya. Ok, ina jin ka yanzu kuma me ke tafa da kai? Yanzu dai na haɗa ki da shi. Muna so ku yi magana tare. Muna so mu ji idan shi ne wanda kika faɗa. Ok, to ba damuwa. Tom, bawan Allah, za ka iya magana da ita. Hello, salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sai duk abin da yake faruwa na kai hakuri. Wallahi ya Ali yanzu ina son ka. cikin gaba ne. Kai hakuri. Yanzu ne bari ki kuma ni yanzu motoci nake oda da kwatano ina shigo da yanzu ni wata mota 15 na fi karfin ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya Ali malashi na bane laifin mahaifana ne kai ma ka sani. Ba haka bane ba. Wallahi ina kaunar kayan yayi aliyu Allah kuma ya hakuri ne. Yanzu abin da nake so ke abin da ne so yi ya a dawo min da su. Yayi aliyu yayi na ba su da karfin dawo ma da abin da ka bani. Ya aliyu ta hakuri. Kuka ce mai kuɗi suke so na aura yaya aliyu. Kuma ba su san arziki nufi na Allah ba kai ma za ka yi. Ni yanzu na washi zaki ne. Allah ya buɗa mun ne yanzu. Ya aliyu kai hakuri ka tsaya ka saurare ni. Ni ba abin da za ki ce mu. Ba abin da za ki ce mu kawai kini su kawai. Ya aliyu ni ce fa ni kake gayawa ka yau yaya aliyu dan Allah. Dakata ni ba na so kai jin wannan abu. Kawai da abin da nake nufi. Kawai kin ɗauka to ba ki ɗauka ba. Ya aliyu kai ka kashe wayan nan ya aliyu. Za ka saurare ni za ka an samu na ranar aure da shi kuma ni kai nake so. Ni ko yanzu kina. Iyaye na dukiyar shi kawai suka gani suka ce suna so na aure shi na daina kula ka. Dakata ni na riga na faɗa musu kawai. Kin ɗauka to ba ki ɗauka ba to ko ki kenan. Ya aliyu. Hello, Big Brother yana magana ku yi haƙuri. Duk kowa ya yi haƙuri. Yanzu tsaya. Yanzu kai yaya Haidar, me kake so ta ma? Ni kai abin da nake so ta mu. Ni kai abin da nayi mata. Kai a dawo min da kuɗi abin da nayi mata. Yanzu idan ta dama da dukkan kuɗaɗen ka da ka san ka kashe akan ta zaka aure ta? Ni na yadda zan aure ta inda ta dawo min. To nawa kake tunanin yanzu haka kawo yanzu haka nawa ka kashe a kanta? Ni dai ba na ce ga abin da na kashe ba amma fuloti na guda biyu. Na mamanmu na je na sai da su. Ka sai da fulotin mamanku? Guda biyu. To, soyayya. Ya yayi da yanzu ka saurare ni. Ya haƙuri bara mu ga yadda za a shawo kan shi. Yanzu nawa kake a kiyashi nawa kake tunanin gaba ɗaya ka kashe a kanta? Ni dai ba na ce ga abin da na kashe ba, amma dai na siyar da fulotin mamanmu guda biyu in na kashe na kashe da su. Kana ga yanzu haka ka kashe kamar miliyan 2 a kanta ka wannan lokacin? Ya dai ya fi miliyan 2, ya kai wajen miliyan 2,500,000. To shi yanzu tsaya, yanzu idan aka biya ka wannan kuɗin ka yi alkawari kuma za ka yi mana shi a rubuce cewa za ka aure ta? In dai ta dawo min da kuɗi na, ni na ɗau alkawari. To shi kenan. Ka san yadda za a yi yanzu haka? Ina ji. Ba kana da wannan namban yanzu da muke magana da kai ba? Ina da ita. To turo min da account namban ka yanzu haka, sai in saka ma kuɗi a cikin account ɗinka yanzu haka. To shi kenan, okay, no problem.
Kanka kashe wayan kawai ka turo da account number. Ta shi kenan. Ka ce 2,500,000 ne ko? Yes. To shi kenan zan sama 3 million. Na sama 3 million ai yayi ko? Yayi, na gode. Shi kenan dai na sama shi kenan ba wani problem ko? Yanzu ba wani problem kawai. To yanzu shi kenan yanzu hakan nan ka tura min da account number. Za ka iya tura min kana da wata wayar da za ka iya turo da account number ba tare da ka kashe kiran ba? Ina da ita zan turo. To yanzu haka tura min yanzu haka sai in saka ma kuɗin a yanzu haka sai kuma ka tabbatar mana da cewa yanzu kun dawo daidai. Normal, yawon simple. To ba komai turo. Normal. Okay. Okay. Na ganta Access Bank ko? Access Bank ba. To shi kenan bara yanzu in sama kuɗi. Ki kwantar da hankalin in Allah yadda komai zai dawo ƙarshe. Karki damu. Shi ne Aliyu Haidar ko? Shi ne Aliyu Haidar. To duba, na saka ma miliyan 3 yanzu hakan nan. To shi kenan. Duba yanzu haka duba. Duba tukun. In ka gani sai ka gaya min yanzu haka duba. Yawwa na duba na ga miliyan 3. To shi kenan yanzu muna so duk kowa ya yafe wa kowa. Muna so ku dawo soyayya yanzu ka yafe ka. Kai haƙura. Yanzu kun dawo daidai? Ka yafe mata? Na yafe mata. Na gode Allah ta kama da alkai. Ba komai. Na gode kai ma Allah kan mai sani ka na gode. Ba komai karki damu. Ba wani abu. Muna muku fatan alkhairi kuma idan har lokacin auren ya tabbata ku sanar da mu ma mu zo. Kun ji? Yawwa mun gode. Wannan shirin gidauniyar Big Brother ce wato gidauniyar Baban Yaya ta ɗauki nauyin shi. Kuma muna muku fatan alkhairi. A koyaushe muna so ku zauna lafiya. Za mu riƙa bibiyan ku don mu tabbatar da cewar kuna nan cikin soyayya. Idan kuma har ka rabu da ita to lauyoyinmu za su rubuta ma sammaci don mu kai ka kara kotu ka tabbatar da cewar baka rabu da ita ba an ci gaba da soyayya don Allah. Kaga ba za mu yi ma dole ba dai amma dai duk wani hanya da za mu yi kokari mu taro ka za mu yi don Allah a zauna lafiya ku yafi juna. Kaga ta ce ba laifinta ba ne laifin iyayenta ne ko? Ka yafe mata har ga Allah duniya da lahira. To ka faɗa mata wani kalamai da yake nuna so da ƙauna cewar ka yafe mata. Tana jin ka. Ya Aliyu ina jin ka. My love, ina mutu kai ka wannan ka. Rakin ka ya janya min matsala da dama sosai da sosai. Na san ba ne ba ne ya I love you so much. Ya Allah. To shi kenan sai an jima ku. All right. All right. Okay.